Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai Sakon Amina Hamidu Bako. Ina na namu Namu ne. namu ne Nasu ne. nasu ne Kwankwasiya. wata ba mu sai ya ji mu Mai amana. gangan kanan mu sai Namu. Kwankwasiya ko wadda ba mu sai ya je mu. Ina na namu kwankwasi ya ko wata ba mu sai ya ji mu Ina da namu mai amana gwamnan kanan mu sai abba. Ina na namu kwankwasi ya ko wata ba mu sai ya ji mu Da sallama na fito al'ummar kasa da na duniya tijani gandu newa yake jira na shiga. Da yan harambe kowa ya ja da mu ya karya ina da sako ko wata ba da sai ya ji ni. Ina na namu kwankwasi ya ko wata ba mu sai ya ji mu Da kaji muryar ba alfahar ba ka san ni ne riga ta baiwa ko saka ta dangata ne. Gunagunin da kuke yi da hasada yawa ne Allahu ne mai ci da shansa shi ya bamu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai an Kai mu je batun dan Musa na ce da shi ba da kare mijin salamatu taron munafukai ka share. Su ne suke bacci kai cikin dare ka kere mu kai da jagora babba daraja ka samu. Ina na namu kwankwasi ya ko wata ba mu sai ya ji mu Amina Hamidu Bako kira ga babban murya muna gaya muku yan gwana tafiyar mun shirya. In baka yi ba mu guri akwai fataken hanya waɗanda ko bacci ya takaita mu a idan mu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba Muna da ɗan Musa dole yanzu mun wuce gori muna da jajirtaccen da ya kware kan tsari. Muna da jagora wanda ke tare mana sharri abin nufi a siyasar mu daraja mun samu. Ina na namu kwankwasi ya ko wata ba mu sai ya ji mu Kana da masu biyayya a ko'ina an san su waɗansu ma ba da kuɗi suke a aljihunsu. Farin jini da kamala ta ko'ina kafi su mu goda Allah 'yan kwankwasi ya ga damar mu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba Muna da Abba Kabir mai farin jini da amana gida kenan ko ina kaje an auna. Zaben Kano ma bana na ga masana sun zana. Kano ta Abba Kabir ce ku sauka sai kun ba mu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba Wuyan mu yayi kauri babu mai tare mana hanya duk wanda zai daga yatsa mu tabbata mun karya. Ko mai rashin kunya in ya gan mu sai ya juya gaba dai nasara ga ta namu nan ya samu. Ina na namu kwankwasi ya ko wata ba mu sai ya ji mu Ga Abba ga kwamar dubbuti suna kan hanya ran masoya kuma na ta addu'a da biyayya. Mun za mu karɓi Kano mu kawar da masu hamayya suna cikin bacci Abba zai haye ya samu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba Da hassada da kiyayya suna gwada maka gamji kai ne abun tsoro duk kasar idan kai gunji. Bato yake nan taso wuta ka kone jeji mu je zuwa dan Musa saman fa sai sun bamu. Ina na namu kwankwasi ya ko wata ba mu sai ya ji mu Shiru ba tsoro bane na ce in ji Abba. Zanciya man fati ya ce mu bar ta baba. Umar Haruna na doguwa shi ya sa musu kuba. Kurungun kifi wuya kake gunka mu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba Kura ta kai bango ga mitin suna yi bila da kulle a kayan kashin duk sun kulla. Suna ganin in suka baka za ka yi musu illa. Mu muka cinye Kano suka ce fakar da abamu. Ina na namu kwankwasi ya ko wata ba mu sai ya ji mu Waka ta Abba Kabir ce Aminu ne ya zugo ni ya ce in doka ta zagaya a wannan karni. Gida Abba Kabir kaji mai zamani. Aminu Hamidu Bako Allah jikan babanmu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba
abinda suke yin takama kujerar mulki suna ganin suke iya bawa kowa maki ranar bukata na nan zuwa mu yi muku aiki kuna gani ko kuna ji ku sauka sai kun ba mu ina da namu da namu kwankwasiya kowa taba mu sai ya ji mu muna da kawu su mai lakudu kai ne jigo arewa babba bucirke kaji babban gago rufa ya hanga yan santarar da babban bango a dalaga ma daki aliyu nan koganmu ina da namu da namu mai amana gangan kanan mu sai an kai mu je batun yan sari da masu neman jari daɗin ta ma tafiyar tamu mun shigo ta tsari ina nufin tafiyar kwankwasi a gonar kairi da masu raini a gare mu kujira saƙonmu ina da namu da namu kwankwasiya kowa taba mu sai ya ji mu taka kalau abba kabiru shugaba dan yusuf ka samu yardar allahu kaliki na masu gadan dazan jama'a na gudunmawa expensive amina hamidu bako da tallafi ya bamu ina da namu da namu mai amana gangan kanan mu sai an ba mu gaida abba kabir sannu kwammarat dan kirki gida gida kenan ambatanka ya ja maki muna da ogan boye da ke saka su suluki duk ja'iri mara kunya ya gan mu sai ya bar mu ina da namu da namu mai amana gangan kanan mu sai an ba ina da nura husainu munin su falka jijigo akwai sagir koke a tafiyar mu babban shago nasa da sarki aliyu da ne ji sa musu tarko agwala na ga abansa na abasu mai kaunar mu ina da namu da namu kwankwasiya kowa taba mu sai ya ji mu mu gaida buba galadiman mu babban zaki shi dan amana ne tafiyar mu baya raki mu gaida diji almako da mai ban mamaki ina woman leader ta Kano zuwa rata mu ina da namu da namu mai amana gangan kanan mu sai an ba mu gaida maliki kuliya shi masoyi na ne ya akitati yusuf dan zarewa mai kauna ne mawallafa duka yan kungiya mutane na ne yakin siyasa yau mun fito da sojojin mu ina da namu da namu kwankwasiya kowa taba mu sai ya ji mu ina na namu kwankwasiya kowa taba mu sai ya ji mu ina da namu da namu kwankwasiya kowa taba mu sai ya ji